كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كوكاوان كلمة دا مسلمية كفدي lalle daga Allah muka hito kuma wajen shi za mu komawa, kuma idan muka koma can ba shakka za mu koma kuma sai ya tambaye mu. Rasuwa bayan rasuwa, a zo a yi mawagga jana'iza sallah, za a binne shi a makabarta mai suna kaza. Bayan an yi mai sallah zai kasancewa sunanka ko sunana ya zamo zamani mai tsawo ko gajere. Ita wannan mutuwa ita ce haƙiƙa wadda da yawa daga ciki suke gudu da gare ta, alhali ta riske su. Mu kyautata ayyuka, mu yi ƙoƙari mu samu cikon abin da ya wuce na mummunan aiki mu bi shi da kyaukyawa. Mutuwa dai ba ta jiran sai ka shiryu ta zo, don haka yi ƙoƙari ka shiryu ka gyara halayenka, zama da mutane da kyaukyawan ɗabi'a. Lokacin jana'iza 'yan uwanka da dangi a cikin kabari, kuma kai kaɗai kake a cikin kabari, don haka kakka yi mamaki kuma kakka rudu. Wannan ita ce rayuwa haƙiƙa. Wato idan ka yi ibada, idan ka samu mummunan aiki a cikin littafanka a ranar kiyama, to kuka da kanka, aikinka ne Allah ya cika maka. Don haka wanda ya bar karatun alkur'ani ya da kwana uku, wannan ya ƙaurace ma alkur'ani mai girma. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku yi tunatarwa domin tunatarwa tana amfanin masu imani. Jana'iza bayan jana'iza, mutuwa bayan mutuwa, rasuwa bayan rasuwa. Mutuwa ta zamo tamkan dai tsawa. Wannan ya mutu da haɗarin mota, wancan ya mutu da rashin lafiya, wannan yana tafi ya faɗi zuciya ta yi ta tsaya ta bar aiki ya faɗi ya mutu. Dukan mu zan barin duniya a bayanmu, dukansu wa'ancan kuma sun bar duniya a bayansu. To kai ma nima ke ma wani lokaci zai zo da za mu a binne mu ƙasa ga wannan ƙasa. Don haka mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu. Ya kai wanda ka jinkirta tuba da hujjar cewa kai yaro ne, ai ba inda an ka rubuta a makabarta an ka ce makabarta ta mayya ce kaɗai, kowa tafiya ya kai. Tamkar rayuwar duniya tamkan kwana uku ne, jiya wunin da ya wuce wanda ba zai dawo a ciki ba har abada. In kai alkhairi to, in kuma ka yi sharri to ya tafi. Da kuma yau da muke rayuwa a ciki wadda ba ta dawama wucewa take, da kuma gobe wanda ba mu sani ba ya za mu kasancewa, muna a saman ƙasa ko muna a cikin ƙasa. Don haka in sani ka sani mu sani gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kyaukyawan ƙarshe, sannan kuma ya ba mu rabauta da aljanna, ya kare mu kuma ya tsirar da mu daga wuta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.